Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance, rashin lafiyarsa ta ajalinsa, sai ce masahabbansa, ku tashi ku raka na makabarta wurin ziyara. Bayan sun je, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'o'i da ya koyar mu rinka yi idan mun je makabarta. Bayan ya taso sun kama hanya zuwa gida, sai suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuka kuma yana murmushi. Sai sahabbansa suka ce, ya Rasulallah, ya muka ga kana kuka kuma kana murmushi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina tunanin 'yan uwana ne. Sai sayyidina Abubakar ya ce, ya ma'aikin Allah, mu ne ko? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku sahabbaina ne. Sai sayyidina Ali ya ce, ya manzon Allah, mu ne ko? Sai ya ce, ai ku jinina ne. Sai suka ce, ya Rasulullah, to suwaye? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, su ne waɗanda ba su ganni ba amma sun yi imani da ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan rayuwarku ta kai, ku ce musu ina gaida su. Allahu akbar. Ya Allah, duk wanda ya tura wannan tunatarwan ta manzanka, kai masa sakamako da aljanna.